A taron da 'yan majalisar ECOWAS suka gudanar a Abuja ranar 22 ga watan Nuwamban 2023 sun buƙaci ƙungiyar ta cirewa ƙasar Nijar takunkuman da suka ƙaƙaba mata saboda illar da suke yi ma harkokin yau da kullum na ƙasar da ƙasashen makwabta, kamar yadda Zili ke cewa yawancin mutanen bodojin Najeriya ɗan kuma mutanen Nijar. Wannan rufe bodon ko kasuwar Kano da ta zama babban kasuwa ta Najeriya ta affecta sosai kuma talakoki suna wahala. Shugaban ƙasa Ahmed Tinubu tausaya ma talakoki. Ƙungiyoyin ECOWAS da IOMOA sun ƙaƙaba wa Nijar takunkuman ne dan tilastawa sojojin da suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum mayar da hambararren shugaban akan kujerarsa. Sama da watanni uku kenan yanzu kasar na a cikin waɗannan takunkuman, lura da irin yadda suka shahi 'yan kasar. Wasu daga cikin magoya bayan hambararren shugaban Bazoum na ganin takunkuman ba su dace ba, kamar yadda mashawarcinsa Alassane Intinikar ke cewa. Kenan dan me za a ƙaƙaba mana waɗanga takunkumai, an cire wuta, an katse mana kawo abinci, harka wadda ta shahi magani, wadda ta shahi kuɗaɗe. Kenan mu muna roƙo don Allah don annabi a sako su. Can su waɗanda suka yi wanga abu, su ma ba ci abu muke a kama su ko a walakanta su, a'a kira muke ga Tinubu da sai da yawo duka gaba ɗaya don Allah su kire su su tattauna da su, saboda biri ya yi jibi ha gashi ne suka hana ajiya. Su da kansu yau Allah suke su samu mahita. Ƙasar Nijar ta shigar da wata ƙara a kotun ƙungiyar IOMOA don buƙatar ƙungiyar ta cire mata takunkuman tattalin arziki. Alƙalin kotun ya ce ma sojojin juyin mulkin Allan Barau sai sun mayar da hambararren shugaban akan kujerarsa, sai da tuni shugaban juyin mulkin Abdurrahman Chani ya fara ziyarce-ziyarce a wajen ƙasar da sunan shugaban ƙasar Nijar, inda a ranar 23 ga watan Nuwamban 2023 ya je ƙasar Mali da Burkina Faso. Hamisu Abdullahi Mallam, Premier Radio Kano daga Yamai a jamhuriyar Nijar.